Da Allah da annabin wannan ne farkon zan ka wannan channel ta mai suna Kanawahausatv. Da Allah ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana karara domin shi zai ba mu damar sanar da kai da zarar mun daura sabon bidiyo. Wannan tashar al'umma ta ku ce, domin ku muke zuwa muna nemo labarai masu daɗi gami da faɗakarwa da nishaɗantarwa domin ku al'umma da labarai masu ɗumi-ɗumi. Mun gode da Allah, kar ka manta bayan kai mana subscribing ka danna mana, kai mana sharing, ka danna mana like domin shine zai ba mu damar mu ci gaba da nemo bidiyo daɗaɗa mana saka maka, domin wannan shine jin daɗin al'umma. Mun gode da zuwa wannan channel namu mai suna Kanawa Hausa, tashar al'umma ta ku ce. Mun gode, sai an jima. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan gidan TV namu mai suna Kanawahausatv. Wannan ne farkon zuwan ka wannan channel namu, da Allah ka daure ka danna mana subscribe don samun labarai masu ɗumi-ɗumi. To assalamu alaikum, yau muna dauke da labarin rarar da wannan shahararren mawaƙin siyasan ne na jam'iyyar APC mai suna Dauda Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da rararara, akan wata waƙa ta da yayi mai suna jihata ce, da wata baiwar Allah mai suna Maryam Muhammad, wacce da ba tare da ya sani ba ashe matar aure ce. To da namijinta da ya ji labari ya yi ƙoƙarin maka wannan mawaƙi a kotu domin kotu ta bi mai haƙƙinsa. Wannan miji nata mai suna Abubakar Inuwa Isa ya maka rarararan ne kotu, dalilin ya saka matarsa a cikin wannan bidiyo na waka mai sunan jihata ce. To mu ci gaba dai da sauraro da bibiyar wannan abu domin mu ji irin wannan, amma dai mutane irin cece-kucen da jama'a suke ta yi akan cewar ai ba laifin Dauda Abdullahi Kahutu rara bane, laifin ita matar shi ce wacce ta zo gurin rarara ta ce tana buƙatar a sa ta a fim. In ba ku manta dai ba wannan karo bane na farko da mata aure ta taba zuwa gurin wannan mawaƙi domin soyayya da take masa domin wannan. Amma menene abin da mutane suke faɗa, menene dalilin da yasa da ta zo gurinsa bata gaya mai cewar ita matar aure bace? Shi ai ba lallai ya san cewar matar aure bace, kawai shi ne dalilin da zai sa ya ɗauke ta ya saka ta a wannan waka mai suna jihata ce. Inda ya san matar aure ce ba zai saka ta ba. Amma mutane wasu kuma suna cewa to me yasa shi bai bincika ba, cewar tunda sun ce Kannywood din tasu duk wanda zai shiga sai da yardar wani shakiki nashi, ko babanki ko mahaifinki ko mijinki sai da yardarsa ko yayanki sannan zaki shiga wannan masana'anta. Danne shi Adamu Abdullahi Kahutu rarara kafin ya sa ta a wannan waka bai bincika da haka ba, kuma ya tabbatar da cewar muharraminta ne ya kawo ta wannan guri na wannan abu. To kawai dai ya ɗauke ta ya maka ta, to shi ma da nashi laifin. Amma dai ku ci gaba da bibiyar wannan channel namu, in Allah ya yarda mu kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin domin mu samo muku shi duk yanda ya kamata. In Allah ya yarda. Mun gode da ziyartar wannan channel namu mai suna Kanawahausatv. Mun gode.